Aba'u Sulami sahabi ne na Annabi Muhammad, kabari ya tona a cikin gidansa. Kun ji waɗanda suka yi wa mutuwa tattali, idan ya fito waje ya ga wani alaramma ya shafar shaddar samala, ya ɗora a bayansa, ya ɗaɗara ƙubansa, ya ji ina ma shi ya sa wannan rigar, ko ya fito ya ga wata zindimemiyar mota. Kun san motocin yanzu saboda tsabar lafiya yake ji mota na kiran suna, ki ji mota na kiran Hajara, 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 saboda tsabar lafiya. Ko ya biyo inda ake gasa kaza, kun san ko a aljanna akwai kaji. To kuma cikin baiwa da Allah ya wa kaza, in kaza ta ji wuta har wani karke cewa za ki ga tana yi tana haka, to ta ji wuta kenan. To sai ya ji ina ma zuciyarsa shine ya samu wannan kazar ya ci, to sai ya dawo gida sai ya shiga cikin kabari ya kwanta. Idan ya kwanta sai ya ta kuka, ya kama karanta wata aya can cikin suratul mu'min, hatta idza jaa ahaduhumul maut qala